Assalamu alaikum jama'a. Na ku MC Malam Ibrahim Sharukan da koda yaushe nake muku fatan alheri. Game da irin yadda muke shirin hidimar bikin Sadiq Zazzabi tare da Maryam But ba gaske bane. Talla ne nake muku ni MC Malam Ibrahim Sharukan samfur ne. Ba gaske bane mun shirya shi ne saboda ku masoya in kina so a yi miki irin wannan ko wanda yafi wannan ma duk muna shirya. Dan haka ine muku fatan alheri dukkan masoya ba garin da ba ma zuwa Abuja, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi, Yola, Maiduguri, Kaduna, Nasarawa fa inda ba ma zuwa duk inda ya shafi hidimar biki. Da haka ina sanar da ku wannan biki da gani an shirya shi gagarumin biki talla ne ba gaske bane ni na shirya shi game da irin yanda nake aikin biki. Na gode MC Malam Ibrahim Sharukan a koda yaushe naku nake muku fatan alheri. Ce na gode ga mai na mata ne muku na gode. Bismillah gashi nan zuwa a yanzu kanin amarya kuma best friend din amarya.